بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من استحق الصلاة والسلام عليه حبيبي وحبيبكم محمد صلاة الله وسلامه على من فاقها ومحمد البراء إلهي فصل وسلم على من بريت قلبي بحبه محمد يا إله العالمين فأسألك الصلاة والسلام على من إيس الشرك والشر فذاك نجم الهدى بحر الندى محمد يا خالق كل شيء فصل وسلم على سيد كل شيء محمد كريم ولا أكرم عليه محمد فصل اللهم على عظيم الذي لا أعظم عليه إلهي فصل وسلم على قسمك الأعلى محمد يا ذا الجلال والإكرام فصل وسلم على سر الدهر والدهور والزمان والأزمنة فصل وسلم على سيد ولو على السيادة أعني رسولا ولو بين المرسلين إلهنا فصل وسلم على أمير مالك سلطان عظيم شريف أبيل عزيز واجب مهير قاهر واحد فرد وحيد أحد محمد الذي لا إله إلا هو محمد يا أرحم الراحمين فصل وسلم على أبي الكريم الذي فاقل كله وكل ما سوى لا تهته محمد فصل اللهم على مرز النبوة والرسالة هو زينة الرشد والهدى إلهنا فصل وسلم على ذي الجاه وهو جاهك الأعلى فصل وسلم على ذي الفخر هو فخر الفخور محمد فصل وسلم على من أنقذنا من الجهل والهلك إلى الرشد والجنة يا إلهنا فصل وسلم على من أزال عنا الدهم وأزال عنا الدهم والجهل وزيننا بالثقة والأمانة والعلم فهو مولى الموالي مكي المدني ثم بعده البدري الأهدي الهندكي محمد أبي الفاطمة الزهراء يا إلهنا فصل وسلم على حسين الأحسن فهو جد الحسن والحسين فهو أحسن يا إلهنا فصل وسلم على من فاق الحسن محمد سيد هنا وسيد هناك يا إلهنا فصل وسلم على من هو ذا في ذاك ومن هو ذا في إذن وفي ومن هو في يوم إذن يفر الكل عن مقامه إلا حبيبي محمد صلى وسلم عليه حتى لا يبقى من الصلاة شيء وارحم حبيبنا واحد حتى لا تبقى من الصلاة شيء وصل وسلم على سيد الإنس والجن والملائكة الرحمانية ثاني سدين من الله إليك يا محمد ولا شيء بعدكما يا رسول الله زوج لا إله إلا الله بلا شك محمد رسول الله سائق سيارة الشهادة شهادة أن لا إله إلا الله وسائقها محمد رسول الله فصل وسلم على ركن الأعز القرآن والأحاديث والسنة محمد اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله فصل اللهم على صاحب الحسن والجمال والرحمة والبهجة والكمال محمد سبب التوبة والاستغفار من لو الله ولا يكفر الله السيئة ولا يكفر الذنوب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين غفر لنا ذنوبنا كلها ببركة من لا ذنب له ولا عيب له وما أخطأ لأحد ذاك حبيبي محمد رسول الله لا نكبي مرحبا دكو مرحبا دني منكم هدوا متتونا أغوان دا أهيرا سباعة تنتني وان دا قوما سأين سباعة زوا زتو mai girman da ba a toga ta kowa ba Allah kawai aka tsare kowa ka gani yana karkashin sa mafi darajar masu daraja da ba a girga shi da yatsu uban ubanni da kowa ya samu da shi ne in dararar rahamar Allah sai ka so ake sha girgidan rabbani sai ka zuba na ƙasa ake samu mai farfajiya daga dan mulki
isashe sananne tun kafin ya zaka abun fadi tun a bakin tsofaffin annabawa karimi sha ambato tuni ake fadarka har yau a yau din ma kai ne mai girma bai daraja habibi wankakken annabi da'irar tsiran Allah dalilin kubuta a hannun Allah bankin aminci mai santan tsira mai ido ba irin idaniya ba mai ji ba irin ji ba na gaske na kwarai wanda kowa iza ka dan abdu ya rako ko aljanna ba mai shiga sai mai rakaka kai kadai da Allah yake ma kallon kauna kowa yazo dan atuma kai kuma dan kai adalci kowa ya zaka da tsaye shi ne kai kuma ake tsayawa ake baka abin neman ka kowa a tsaye yake shi yasa aka kira ranar nan ranar kiyama ranar tsayuwa mazauni daya ne ranar azaba da haka aka kiranta haqqa ranar kunyata da aka kiranta qari'a ranar wulakantuwa da aka kiranta yawmul firara ranar da da yake ta ban kai ba shi yasa ake kiranta yawmul dini kowa hagari ta kansa yake annabi ne yake ta wadansu amma kowa kansa yake yiwa wanda ya isa a ce gashi kai ne duk wani mai girma ya uya hatta ulul azmi sune headmastocin annaba da manzanni wallahi uya suke da zahiri dan abdi wanda ake fada a kara karimu ne wanda ake fadi a sallada azimu ne wanda ake bi a tsira nuhun ne wanda ake gani ai kuda a ce gashi ya isa sai daha alhamdin Allah kenan da kai ya bude da kai ya rufe surar kauna kenan kai ake kalla Allah ya ce an yi daidai a ji kalada a fade kalada yafuzu bihil musgi wal musammihu mai fada ina jin lada mai jin kuma ina samun lada wannan annabi mutakkin da ke mana murna yau hira zamu yi a kansa mai hankali yana yin murna da cewa Allah ya bashi kaunar annabi wanda Allah ya bashi kaunar annabi to ya bashi abin da ganin ya kare ba kuma abin da kake bin Allah bashi me zai baka bayan shi to Allah yana da kamar sa ne ko zai yi kamar sa ne ka ahmad lam yusha'a wala huwa yushau shabihun ka muhammadun ma kana wa lam yakun abadan نبي ما خلق مثله ولم يخلق شبهه كريم ما ولد مثله ولم يلد شبهه كريم الذي لا كفوا له في الدنيا والآخرة ولا شريك له في مقاماته حبيبي مجسم shi kadai ne ba a haifi irin sa ba ga ya musu har abada irin annabi ba za a haifa ba ga ya musu kwatankwacin manzon Allah ba a yi ba fara wa kowa irin sa ba za a yi ba ka ga ya musu ida irin annabi uwa ba ta haifa ba banda Aminatu har abada wata uwa ba za ta haifi kamar sa ba ka ga wa kasa ya haramta wani kini itakata bayan takun mudassirul muzammil Muhammadur Rasulullah shi kadai yake kadai yake da bashi da shariki waye sharikin sa abulkin sa ko a mukamin sa ko a darajar sa ko a isar sa babu bashi da shariki yafi kowa har mala'iku wa ma yake gode manzon Allah da mala'ika magana da zan yi kina dan abdu yafi kowa nace muku har mala'ika masu ya rasulullah da annabi ake kada da shi ake kawa da shi ake birni da shi ake gari duk wanda ka dauko ba annabi ba zai kodi duk wanda kai zanzaro da shi da ba annabi ba zai subuci duk warkin da ka daura ba dan annabi wallahi zai kwanci kowa ne ma yake ni nawa badawa yake kowa sauraro yake ni nawa ake sauraro kowa jira yake ni nawan ake jira haka yake to ba a gwada shi da mala'iku dan ko baka taba jin an ce mala'ika rahamar kowa bane shi ko manzon Allah ta ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin shi rahamar kowa ne in ko mala'ika ba man ba Allah bane to yana gargashin rahamar Muhammadur Rasulullah bal ji an dauki risala an ba mala'ika ba an ce ya kai
ya daure imtihani da bala'i ba ya dure wulakanci da zagi ba a ce ma boka matsafi a ce ma maukaci wawa a ce duk wannan ki daure ba ai wa mala'ika ba amma mu kuma an turo wa annabinmu da irin wannan ko ba haka ba haka mala'ika ya daure yaki za ai gaba da shi da wadansu ba tambayi ogana a Badar ya aka sha da kai ba a jarrabe shi ya ce ya kasa ba tambayi ta sai tambaye shi a Uhudu ya manzon Allah ya kasance bai tara tawaga dan su kewaye gari su ce ci tsirari ba in ba Muhammadur Rasulullahi ba tambayi manzon Allah ya aka yi da shi a handaku wannan wata awana Qur'ani aka ba mala'ika gaya littafin sa gayan ayarsa na kuma surarsa gurin wa aka aiko shi an rantsa da shi an nunin sa ne an tare ma fada ne Allah ya fada domin sa ko ya yi zagi domin sa ya habanci ne musa ne ko ya ce shi ya isa ku dawo kan annabi na annabi na ne mai qur'ani ina qur'anu man mala'ika fadin annabi sunna ne aikin sa sunna ne tabbatarwar sa sunna ce ta mala'ika kuma fa na ita mai cece babu zero eh surori nawa ne suke kururuta annabi na dubu suratu muhammad sallallahu alaihi wasallam ka duba ar-rahman ka duba wadduha ka duba mudassir ka duba sautul ghashiya ka duba tawha ka duba anbiya duk tsara sarawa suke yi suna kabewa dan manzon Allah ka duba bakara duk ayoyin ta duk tsayin ta an tsifi biyar babu fiffike amma da amaran rasulu ta cika bareku me aka fada akan mala'ika babu wallahi da kake gwada shi da annabi na me aka fada akan sa an rantsa da mala'ika guri nawa aka rantsa da annabi barkatai wallahi kuwa barkatai kaji rantsuwar isa kai kai isa akwai rantsuwar kauna akwai rantsuwar soyayya akwai rantsuwar abokin hira Allah haka Allah yake da manzon Allah bara haka annabi haka yake haka yake taike tilka ayatul lahi nataluha alayka bil haqq sace wa innaka rantsuwar ka isa wa innaka wallahi kai annabi da minal mursalin askin zababbu kake yasin wal qur'an al hakim ce innaka nabiyyu lil mursalin ala sirati mustaqim wannan fa akwai rantsuwa ta abota a da amurka da faransa da rayuwarka innahu lafi sakratihi ya'mahun rantsuwar abokin hira bala warabbika bala warabbika Allah ya mamu zikana kamar abodi kai nuna maka rake fa bala warabbika waje wannan Muhammadur Rasulullah da kuma rantsa da kuma rantsuwar ni babba ne kai yaro ne ina baka shi ba ma anzalna alaykal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha تبديلا مما خلق الارض والسماوات الاولى dan kuma rantsuwar na fito in kun isa ku fito fasatu busuru za su gani za mu gani ga kuma babu wane ne mahaukacin tsakani cile rantsuwar ka fito ki fito mana yin ya isa amma man sha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim kai ke sana subuhu al khuru ina yake makaran hanci ina ta mala'ika ina take sai kuma nuni da kai kai sa a rantsa da abin da bai kai ba dan ga ba wanda ya kai ya fi gaban wannan wanda jami ma ban da sahibukum kuma yan diku tambarin ke wani annabi ne ta wani isasshe ne da Allah ta wabuha والليل إذا سنت ما ود أكرم ربك وما كلا هذه ما ود الآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤنيك ربك فترضى بس أنت ما تعلم يدك يتيما فعاوة بعدين أنا أو تقوار أبابا أنت تروك أنت ربي يتيك باك بني أنا يدك يتيما بني أنا أو تقوار أبابا شين مرحبا فعاوة أنا تروك أنت كويم كيف أنت بقى ونم والله إيه وانا سنكم على تكاد درجة wannan kuma ba ta barin mala'ika ko mutum ko aljan ba inda yasa ubangiji ya mai wannan sajadin in ba da wannan idabu in ba annabi ba alam nasharaha laka sadaraka kun ga dan sai mana alam nasharaha laka sadaraka wa wada'ana anka allazi anqadha wa rafa'ana laka sadaraka ka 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 din nan Allah ya ji dadin fa Muhammadur Rasulullah ina ta mala'ika take ina ta mala'ika take sai da ni a nan
an zo kiran sallah ta faɗa annabi na ina sunan malaika kiran sallah sunan waye iqama fa tayya fa na sunan malaika ina sunan malaika ina sunnarsa take a'a ga cin gashin kai da Allah ya ba annabi girbanka darajarka in kai ta Allah sai ga ta annabi dole ne wannan kai qur'ani ce ina hadisi kai balalla to ina sunna kai zikiri to ina salati ba haka bane ko ba haka bane kace la ilaha illallah ta ce me wa ashhadu an la ilaha illallah wa lillahi izzatu wa adibu llah wa allahu wa rasuluhu ahaqqu an yarahu haka zakai taji kai taji kai taji wannan kerete ina malaikun ga muwala ta ku kafa da'ira na fuskanci baku a wuri da wazifa zan baku lazimi ku yi ni ne mukaddamu ku inna allaha wa malaikatahu inna allaha wa malaikata ta inna allaha wa din ada fice ta laha inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi to shi kuma annabi gane wa malaika wani abu ne ko yana yi na girman yake wannan ne da girma wancan dabi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima lokacin da wannan aya ta sauka wa rahamati wasi'at kulli shay'in sai ga jibril a guje jibril ya zo ga manzon Allah sai na nusu me yasa ce Allah ya ce rahamaka ta yi wace komai yaya ni annabi ce na amince ba sai ya koma sai annabi ce Allah ya ce to mutain kake thumma amin ka ba annabi ka zama amintacce kace to wallahi sai yanzu na nusu din hidimar da rewa annabawa na san Allah zai shafe ni ya kware wallahi ba komai bane annabi Muhammad amma tun da kace ni ka aminta da ni Allah ya ce ya aminta da ni shikenan na kika annabi sallallahu alaihi wasallam kana lafiya goma tsakanin Allah da annabi kai da jibril yake na babu isra'i manzan Allah ya tafi sama ta daya ta biyu ta uku ta hudu ta biyar ta shida ta bakwai da kamar kakansa annabi ibrahim babu kowa sai shi daga nan jibril yace masa kani ita daga shi har suka tafi ila mustawa a mustawa annabi sai to kara kare ta wa ma minna illa lahu maqamun in na kana daga nan wallahi zan koni annabi da to na kara ma ta ku kaza zai musu wala ce in baka bazan shafe ka haka ne in baka bi umarnin annabi bazan shafe ka a ga bambancin da ya bi shi kuma sai Allah ya tsai da jibril annabi da wai tafi babu wa ya raka shi shi da wai tafi ku amsa man babu da shi da wai tafi ina jibrilin ina jibrilin ya tsaya da shi an gani shi kadai ya tafi manzon Allah ya tafi ina ya je gurin Allah in bakku anan in koma wani fage dine annabi ya ce ni ne annabin da nake da mala'iku nake da gwarazai guda goma a ƙasa sai fa da ashatu mubashshire bil jannati sai ce kuma nake da wazirai a samaniya guda goma yace ni nake da jibrilu nake da mika'ilu nake da azrailu nake da asrafilu nake da maliku nake da duwanu sannan nake da arqibu nake da atidu a kabari kuma nake da munkarun da nakiru guda goma dukkan su aiki na suke to wai da sahabban annabi sune wa mala'iku hidima ko ko mala'iku ne ke wa sahabbai hidima shi ne shi da zamu dan yi hirar dan mun ci biyar mu tashi ai shi ai khairul kalami ma qalla batan ina jin yau hirar da muke mai amfani ce ko to mutumana wanda yake mai girma shi ake wa hidima haka ne to wata rana irbabu bin sariyata an tuno hadisin sa adil irbari dan sariyata ina nan a hadisai dan da har 40 na nawawi akwai hadisin sa hasabu manzon Allah ne ya tsufa tukum ya tsufa tsoho ne a cikin sahabba yazo masallaci ya zauna me yake a masallacin yana zaune a cikin masallaci ya tsufa ina addu'a yana ta Allah
shekaruna sun girma sun yawa kasusuwa na sun gaza ba abin da zan yi ya ubangiji ka daure ina akan wannan ibada da nake da shi da annabinka kawai sai ga wani sai ina juya ba ido ne suka faukaka yana juya sai wani kyakkyawan saurayi ya durkusa yace ba haka zaka ce ba kada yace Allahumma hassin al-amal wa ajil al-ajal bi khair ce daga hannu ka fada sai ce kai waye kai ni da na zauna da manzon Allah za ka koya min wannan sai ce sallallahu alaihi wasallam sunana rabaya'ilu mala'ika ne ni a sama ta hudu ta akai min ga abokin annabi canna addu'a shine na duron zuwan ga ya maka yadda za ka ga ya ubangiji ina fatan ban maka laifi ba ira babu bin sariyata kundin da suka yi da mala'ika sahabin annabi ne kajin da mala'ika yake ba sa ahir kai yadda ka taba sahabin annabi ko kwaya ɗaya ne billahi lazi za ka ja da kai da iyayenka kawai ɗan wuta za ku kasance kai waye kai waye ina tuno hadisin Abdullahi bin Umar Anas bin Malik da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda iso sayyidina Umar a wanda din yake sayyidina Umar ni yake ki wanda iso sayyidina Umar ni yake kauna a cikin dukkan wani annabi Allah ina bashi wannan muhaddisu shine wanda mala'iku za su ringa magana a bakinsa in yayi magana sai ga ta zauna inda take tab muwafaqatu ko ice to ni a cikin al'ummata sayyidina Umar Allah iza ba ibawo wannan ce mala'iku ita kwa inna al-malaka tatakallamu ala lisani Umar mala'iku suna zance akan harshen sayyidina Umar in yayi magana sai ga aya ta sauka daidai da haka ba ai haka ba ba ai to shine mala'iku zaid bin harisata